الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة
وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تيجي بدعة تفسير القرآن بجرمة wannan majalisi mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka masallacin juma'a na makira a garin Funtuwa jihar Kaduna. Kamar yadda aka saba ana gabatarwa alkashin wannan kungiya mai albarka jama'atul zatul bid'a wa iqamatus sunna ta kasa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. A yau muna 14 ga wata na Ramadana. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1444, wanda hakan ya daidai da 5 ga watan hudu miladiya 2023. Muna nan dai cikin suratul anbiya'i, kamar yadda aka sani. Kuma lokacin da ya gabata a jiya mun kare karatu, kuma mun tsaya karatu akan abin da ya shafi kissoshi, dai cikin kissoshi na annabawa. A daidai gabar da muke magana kan annabawa guda biyu da Allah madaukakin sarki ke magana a kansu, Dawuda da Suleiman. Allah madaukakin sarki yake ambata mana cewa ya ba ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ambata ko ya tuna Dawuda da Suleiman a lokacin da suke hukunci su biyu akan abin da ya shafi harkar wasu mutane masu gona da kuma wasu mutane wanda ke da dabbobi. Dabbobin suka kwanto daga masu su ba tare da masu su ba, masu kiwo da daddare, suka fada cikin gona, suka yi gona banna karkaf, wanda Annabi Dawud alaihi salatu wassalam da mutanen nan suka kawo kara, sai yake hukunci cewa masu gona su dauki dabbobi gaba daya, su kuma masu dabbobi sun yi asara kenan. Wanda Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya tambaye su ya aka hukuncin suka fadi mai shi, kuma ya ce yana ganin kamata ya a ce su masu gona su dauki dabbobi, amma zuwa wani lokaci. Wani lokaci ne? Lokacin da su kuma masu dabbobin za su yi masu noma, su maido masu noman su da suka cinye. Wato su noma gona sai ta kai matsayin daidai yadda dabbobin suka cinye. To haka Allah madaukakin sarki ce, kuma duk mun san wannan hukuncin nasu, amma dai sai muka fahimtar da Suleiman hukunci ne rinjaye akan na Annabi Dawuda, wanda wasu malamai suka ce to ai wannan yana nufin cewa an-nasukh wal mansukh akai, hukuncin Annabi Dawuda annabta ce, wahayi ne. Haka shi ma hukuncin Annabi Suleiman wahayi ne. To kenan wahayin Annabi Suleiman da shi ne aka soke wahayin da aka yi ma Annabi Dawuda. Wasu malamai suka ce a duka wa'annan karina ke tare cikin wa'annan ayoyin cewa a dukkan su fahimta Allah ya ba su kan hukunci da ilimi, da yace kullan atina hukman wa ilma. Saboda haka Annabi Dawuda cikin abin da ya sani na wahayi da aka yi mai, da abin da ya sani na ilimin da Allah ya hore mashi, hada ya istinbadi ya hukunci, tunda an ba shi hukunci ya yi hukunci a kai, kuma ya yi hukunci da ilimi. Shi ma Suleiman ya hukunci da ilimi, sai dacewa ta zo ga Annabi Suleiman. Hana mu kawo maganganu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk mutane guda biyu suka yi ijtihadi, to duk wanda ya daidai ya samu lada biyu, wanda bai dace ba da ijtihadin shi ya samu lada ba. Ba a yin ijtihadi a rasa wannan ladai. To amma sai kuma malamai suka yi ta maganganu akan ijtihadin, waye zai iya, waye ba zai iya. Sannan kuma muka fahimci karina, abinda ake ce muka karina, idan abu ya zo ya yi kama da wani zai iya ba da tabbacin abu. Wanda muka buga misalai da wasu alƙalai irin su ƙadi, shirehun alƙadi da sauransu, wanda kuma da yawa wannan misali ne da an sani ana gwadawa. Ko yara ƙanana yanzu in suna rigima akan abu guda, inda za ka zo ka ce ma ɗaya, ɗaya ya ce nashi ne, ɗaya ya ce nashi ne, kuma ƙwara ɗaya ne, inda za ka zo ka ce musu to a yadda shi, to dan da nan abinda al'ada ta saba wanda ba nashi ba ne, saboda ma ƙeta ta sa ya ce nashi ne, to shi zai iya zarcewa zuwa ga cewa a halakar da abu, saboda ma manufar shi ginin ta asali.
haka kuma da za a zo ka kasa gane abu in kana da basira cikin irin naka kai ma kana iya gano amma ba dalili bane naka kawo shi a hujja wurin da bai yiwa kawo shi ko wani da kai irin istinbadin da yake iya banban cewa akwai wani da yake bani labari dalibi ne shi a lokacin a jami'ar Barunsa to sai malamin su sai masa jarabawa test da ya test din nan sai su ba su zo ba har an gama an tashi suka zo sai suka nemi masa makeup suka ta neman alfarma wani shi ce a sha riga sai suka ce su bai taimaka musu sai ce to su zo na farko dai su gaya min meye dalilin da yasa suka makara suka ce suka rantsuwa suka ce tayar motar su ce ta faci ba su ida isu a cikin lokaci bai ce to ba komai su ko biyu ko uku ko hudu misali sai zannar da su kowa ya kalli wani wuri ba wanda ke kallon wani a ajin kowa ya yi ma kowa wuri yadda ya sai ce to tambayar da zai masa a test din shine kowa ya rubuta tayar da ta faci cikin mota tayar da ta faci wace taya ce ai taya hudu ce mota to ku hidu wace ta faci zuha suka rika yi suna share kai saboda sun san cewa ba yadda za a yi duk duniyar nan su ittifaki tunda ƙarya suka yi ko ba mai kallon wani bare alamar cewa dama za ka ce ta dama za ka ce tambaya ta ɗaya kenan sannan kuma tambaya ta biyu ita ce ku hidi inda mota ta faci daidai ina shikenan kuma ya koma gehe ya tsara jarabawa shi da kai so da kaga ƙarina za ta gwada saboda haka wannan da zaka same shi wurin waɗanda suka goge wurin mu'amala da mutane suka goge da mu'amala da mutane kuma duk mutumin da bai hada da jama'a to shi ya tara waɗannan ma'lumat shi ya tara irin wannan ilimin amma duk mutumin da ya saba hada da jama'a bai ba su dama to bai sanin su amma wanda zai zo a yi mai rashin kunya ya haƙura ya ce jeka wanda ya zai bai waye wuri to duk ya san su to randa ya kai wasu shekaru da ya riga gawa mutum kaje da yake su duk wanda ya zauna ya haƙuri da jama'a shi ke sanin su Allah ya sa mu dace to bayan wannan shi ne sai ainihin isar da ke gaba ita ce abin da ya shafi a isar annabi Suleiman abin da annabi Ayuba shi ne za mu tashi na yau shi mun baro abin nan da kai mun yi kwantai lalle kuwa to a lokacin da Allah madaukin sarki ya ba mu kissar annabi Suleiman annabi Dawud alaihi salatu wassalam sai ya goya da annabi Suleiman alaihi salatu wassalam Allah madaukin sarki ke cewa wani Suleiman ne a ainihin ne ko na'am wali Suleiman ar-riha kuma annabi Suleiman alaihi salatu wassalam shi kuma Allah ya ce mun hore mashi iska ar-riha asifatan shi wannan sifa ce ta iska wato mai ƙarfi tajri bi amrihi iskan yana gudana da umanni na shi annabi Suleiman alaihi salatu wassalam an hore mashi zai ba iska dama ya yi tafiya da shi kuma iya inda ya ce iskan ya kai shi Allah ya ce yana tahiya da shi iskan yana tahiya da shi ilal abdil lati barakna fiha zuwa kasar nan da muka yi albarka a cikinta ita ce kasar Sham wanda nan ne musta'inatin headquarter markazin annabi Suleiman so da ka duk inda zai je za ta dawo da shi ainihin bisa ga umarnin shi bisa ga yadda ya so haka Allah ya sauka mishi Allah ya ce kunna bi kulli shay'in alimi
aiwa kunna alimina bi kulli shay kuma mun kasance masana akan komai duk abin da yake gudana muna sanar da shi wa min ash-shayatin bayan iska da Allah madaukin sarki horewa annabi Sulaiman sallallahu alaihi kuma wa min ash-shayatin man yaghusuna haka kuma daga cikin shedanun aljannu shi ma har wa yau mun saukake mashi wa'anda suke yin ainihin yaghusuna da suna kutsawa cikin ruwa dan siyo mashi farautar arzikin da ke galkashin kasa irin wanda Allah ya saukake musu matsayin dukiya a wannan lokacin tun wannan lokacin Allah ya riga ya bada liket akwai arziki kalkashin kasa kuma da sheda alqur'ani mai girma yace daga cikin aljannin da muka saukake mashi akwai wa'anda suke ainihin yi mashi wannan aiki na ainihin nutso cikin ruwa su samu mashi abin da ke cikin ma'adanai na arzikin da ke cikin ruwa wai amaluna amalan duna zalik Allah ya ce kuma suna yi mashi wani aiki banda wannan aikin na kutsawa cikin ruwa a samu arziki da ma'adanan ruwa ku suna mashi wani aiki ba wannan ba wa kunna lakum hafizin Allah ya ce wa'annan shedanin na aljannu muna tsare da su muna sane da abin da suke yi anan wuraren abinda zamu lura Allah madaukin sarki yana magana cewa a ambata annabi Sulaiman an sauƙaƙe mashi iska wanda tana gudana ga abin da ya so sadda ya so yadda ya so Allah ya hore mai wannan sannan kuma Allah madaukin sarki ya bada labarin cewa an bashi dama shi annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ne ya sarrafa iskan gwalgwadon bukatun shi saboda haka zai yi tafiya da shi mai sauri zai yi tafiya da shi matsakaiciya yana da moderate sadda ya so ya ƙara gudu sadda ya so ya rage gudu duk an hore mashi wannan bayan wannan kuma har wa yau komai Allah madaukin sarki ya ce mun zan masu sani akai abu ɗaya kenan sai abu na biyu Allah madaukin sarki ya ce kuma daga cikin shedanun aljannu an sauƙaƙe mai wasu su kuma ga irin ɗawainiyar da suke mashi suna nema mashi ababen ainihin ababen duniya na ƙarƙashin ruwa a nan wurin sai Allah madaukin sarki ya ce suna mai wani aiki ban da wannan Allah ya ce muna sane kuma muna kiyayewa a kansu to kun ga yanzu mun samu abu nawa kenan abu biyu daga cikin mu'jizozin da Allah madaukin sarki ya sauƙaƙe wa annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam abu na farko iska abu na biyu jinni sannan kuma har wa yau ainihin kamar yadda Allah ya faɗa wani wuri ce fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asar wannan ita ma tana karfafa akan abinda Allah madaukin sarki ya saukake mashi ne na iska ta zama ainihin dama ce gare shi duk inda ya so yadda ya so wannan kenan to nan wuraren abinda zamu lura guda biyu kamun zuwan yadda muka saba na fashin baki zamu ga cewa wasu damammaki ne wasu mu'jizozi ne guda biyu Allah ya hore ma annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam amma kuma ya saukake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama irin su kuma ya saukake ma al'umman manzon Allah su na farko iska ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisi Abu Hurairah ruwayi Bukhari yake cewa ainihin wani ayari sun zo mai na daga cikin aljannu kabilu kabilu ne aljannin to su aljannin nasibin su ne suka zo mashi da suka zo mashi shine ainihin suke tambayar shi akan abinci tunda sun musulunta sun karba kamar yadda Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin alqur'ani wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni فلما قضي أمره إلى قومهم
إن شاء الله سوف نقدم لهم ونصالح لهم هذا المجلس المبارك إن شاء الله. فليتقدم فضيلة الشيخ عثمان عبد الرشيد مأجورا ومشكورا. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غوديا تتبت على مدوغ كين سلكي ميكوا ميكومي تو أقول غوجي كدا مجالو كتي كما عند يوم جماعة سكيغاني wannan ayari committee ne na tafsiri wanda Jubilee Spiritual Local Government wanda yake karkashin wannan kungiya mai albarka jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna ta cikin karkashin jagorancin mataimakin sakatare na majalisar malamai ta wannan kungiya ta jaha gwani Sheikh Abubakar Said kuma shike jagorancin wannan tahiyya tamu. Haka a tare da mu akwai mataimakin shugaban majalisar malamai na daya na wannan kungiya mai albarka majalisar malamai ta jaha, sannan kuma akwai shugaban majalisar malamai ta Funtuwa Local Government Sheikh Muhammad Ali Bako, sannan tare da mu akwai shugaban makarantu na Islamiyya karkashin wannan kungiya jama'ati Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan local government Funtuwa, sannan akwai secretary na financial secretary na committee tafsiri na Funtuwa local government Sheikh Abdurrashid Ismail shi ma yana tare da mu, sannan akwai sakataren wannan tafsiri a majalisi na tafsiri ko ko in ce committee na tafsiri a Sheikh Imam Muhammad Al-Khamis Harun, sannan sai mataimakin secretary na wannan kungiya wanda yana tare da mu duk da yake shi za ku ganshi da identity din shi a Sheikh Abubakar Sani. To ba da bata lokaci ba zan dan gayyaci daya biyu daga cikin su dan bi mana kalmomi kalma taujihiya da zamu ƙara amfanuwa da su a wannan guri mai albarka. Daga ciki akwai Sheikh Salis Idris wanda zai dan babu ko da minti daya, zai dan yi ja mana hankali na ko da minti daya, sannan sai shugaban committee tafsirin ya zo yayi bayanin makasudin wannan tahiyya ta mu baki daya. Malam bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
wasalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna jaddada godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komi da ya kaddare mu da zuwa irin wannan rana, kuma ya ba mu damar halarta wannan majalisi karkashin wayannan shiwa gabanni namu. Kuma alhamdulillah muna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima da ya mana. A takaicen takaita, domin mun tara ana cikin karatu, in ba ma dallarora ba, bai kamata a ce mun dakatar da abinda ake na karatu ba, ya kamata a ce mu bari sai an tashi ne gabaki ɗaya lokacin tashi, sannan in akwai ɗan abin da zamu furta sai mu furta daidai lokacin. Amma muna bada hakuri, larura ce ta tahowar ta sanya haka. Muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, kamar yanda malamai suke ta faɗa kullum. Alhamdulillah, babu abin da ke ciyar da ɗan adam gaba illa karatu, musamman karatun alqur'ani. Shi ne jagoran mu, shi kaɗai ne ɗaya littafi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar, kuma ya umurce mu da mu aiki da shi sau da ƙafa. Ashe kenan, shi ne wato constitution ɗin rayuwarmu gabaki ɗaya. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala albarkaci wannan jiha tamu da malamai in suke iya kokari wajen gabatar da wannan aiki ba dare ba rana, ba cikin Ramadan ba, har bayan Ramadan ko kafin Ramadan, wannan aiki suna ci gaba da yi. Musamman wayannan malamai namu ajin masu nauyi, irin su wannan Malam Sabe da kuma sauran malamai ga su nan gaban mu, wayanda kowane lokaci aikin su kenan, muna addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. A takaicin takaita, kamar da malamai suke iyakar kokarin su wajen sauke nauyin da Allah ya dora musu, na karantar da mu, na fadakar da mu, na shiryar da mu akan abin da zai amfane mu. To ƴan uwa na almajirai, ƴan uwa na dalibai, mu ma mu rika kokari muna sauke irin namu nauyin da Allah ya dora muna. Nauyin da Allah ya dora muna, mu yi kokarin sauraron malaman nan da kunnan basira, mu yi kokari mu saurare su da kunnan basira. Abinda muka ji daga bakunan nan nasu, kuma mu yi kokarin rike wanda za mu iya rike a gurgudan hali. Sannan babban abin da yafi komai muhimmanci, mu rika dabbaka abinda muka ji daga bakunan malaman nan a aikace, dabbaka abinda malaman suke karantar da mu a aikace. Shi ne cin riba a gare mu, kuma shi ne cin riba a gare su, shi ne cin riba mu gabaki ɗaya. Wayannan malamai da suke karantar da mu wayannan kalmomi na Allah masu tsada, bai kamata mu rika bari suna bi ta bayan kunnuwanmu suna wucewa ba. Ya kamata su shiga cikin kunnuwan nan namu, su zarce cikin zukatanmu, kuma mu rike abin da za mu iya rike mu aiwatar mu dabbaka a aikace. Wannan shi ne cin riba a gare mu, kuma cin riba a gare su. Muna fata Allah ya muni jagora. Da yawa muna sauraren malamai suna iya kokari wajen sauke nauyin da Allah ya dora musu, to amma mu wajen aikatawa sai ya kasance ana samun wato sassauci, ko kuma ana samun ragwanci wajen dabbaka abin da muka dinna daga bakin wayannan malamai namu. Allah ya saka malam da alkhairi, ya taso ta Katsina, tun daga birnin Katsina ya tafi har garin Mufuntuwa, domin ya amfanar da mu da wayannan kalmomi masu tsada, ya faɗe mana abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a faɗe mana, kuma ya wajabta mana mu yi aiki da shi. Ashe kun ga duk abin da zamu yi wajaba kware, mu yi aiki da wannan. Shine mun tarbi malam hannu biyu, mun kuma ji daɗin abin da malam ya karantar da mu insha Allah, amma kokarin mu ya kasance wajen dabbaka aikin da abin da malam ya karantar da mu. Muna addu'ar Allah ya saka malam da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon rike abin da yake karantar da mu, ya ba mu ikon yin aiki da shi sau da ƙafa. Kuma kamar yadda nake faɗi, duk abin da za ka roƙa a rayuwarka ta duniya, to ka fara roƙon aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu gidan aljanna gobe kiyama. Allah ka kaddara mura cikin bayinka masu shiga aljanna gobe kiyama. Ga malamai nan gingima ajin masu nauyi, don haka zan dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a gurguje, kafin mu zo ga shugaban kwamitin tafsiri, za mu gayyaci mataimakin shugaban majalisar malamai na jiha, mataimaki na ɗaya, Dr. Imam Mustapha Abdullahi Al-Misri, ya dan gabatar da shi ma kalmar taujihiyya ko da miti ɗaya.
Assalamu alaikum. Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Yan uwa ma'abota albarka, ma'abota alkhairi, mahalarta wannan masallaci a musamman shi kai shi babban shehu malami mai jagorancin karatun tafsir a wurin nan a Sheikh Safiuddin da kuma babban malami mai dauke da babban alkhairi na hadda Qur'ani ina mana gaiso musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wannan da yake mai da kuka ga mun taho tawagace tawakkilci na kungiyar izalatul bid'a wa iqamatus sunna wanda ita ce kungiya guda daya bayan wucewar shehu dan fodiyo wanda ta tsaya tsayin daka take kira zuwa ga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam domin ni a waje na ko ka ce kai ahlus sunna ne to sai in kai dan izala ne nake yadda da kai wallahi ka dan ni ka ce kai ahlus sunna ne ko ba dan izala bane ba a dai Najeriya dai to ina ganin ka burumburin ne to saboda haka wannan tawagar tana wakilci national wato kasa baki da tana wakilci na a sheikh a doctor a Imam Yaqub Musa Hassan Katsina shugaban kungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna dake Katsina cewa mu zo mu gaishe ku mu jinjina bisa ga kokarin da kuke na halarta da kuma kokarin da shi malamin yake yi na karantarwai Allah subhanahu wataala ya saka yadda alkhairi kuma kamar yadda malami na wanda ya gabace ni nan yake da zuwa gare ku cewa a girmama malamai girmama su shine ayi aiki da abin da suka zo da shi to lalle wannan shine babban magana to kuma ban da shakkar cewa za a girmama malaman domin mai girma shi ya san girman mai girma domin haka annabi ya ce wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa shikenan da sun zagaye ana zazzaune sai ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya iso wurin ya duba duba bai da wanda zai zauna ba wanda ya buda mai amma da madan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sayyidina Abubakar sai sayyidina Abubakar ya buda tsakanin shi da manzon Allah yace ha huna ya Abul Hasan yace ya baban Hasan zo ga wuri ka zauna tsakanina da manzon Allah da yazo ya zauna sai annabi ya waigo daidai kusa da kunnan Abubakar yace mashi innama ya ariful fadla li ahlil fadli zul fadl yace wanda ya san girman mai girma a cikin mutane to mai girma ne ma'ana mai girma shi ya san girman mai girma daga nan sai Allah ya saukar da aya ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila shizu fanshizu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah yana daukakawa masu imani da imanin su kuma yana daukakawa masu ilimi da ilimin su to saboda haka girmama malamai ya zama wajibi jama'a malamai a girmama malamai kamar yadda malamai suke girmama akwai wani da can ilimi bai yawa ba wani ya gaji hudu ba ta limamin su baban shi yana limanci juma shi ya gaji hudu bai shekara 30 yana hudu ba daya to ranan ne aka kai shi kara wajen sarki aka ce shekara 30 hudu ba daya yake maimaitawa dan haka ko ya bari ko ya kawo dalilin shi ko kuma a cire shi aka kira shi aka ce mashi to kai kaji kana da dalilin da ya sanya kake ta maimaita hudu ba shekara 30 yace kwarai ina da dalili ce menene dalilin ka yace ai tsawon shekara 30 din nan har yanzu ba su fara aiki da hudu babba ballana an zo musu da sabuwa ce in suka fara aiki da ita yau babba zan yi sabuwa to saboda haka nan malamai a girmama juna yan tauri ma suna kirari suna cewa yaro ba ya raina manya ya dade in ya dade ba zai karko ba
in bai mace ba zai lalace ko in ya da dan a nemai a rasa so aka girmama wa juna wajibi ne muna fata a Sheikh Safiuddin ma'ana kalmar sunan nashi dama ta nuna Safiuddin tsarkakewar addini tantagariya tankade da rairaya da kawo dukkan wani nau'i na bid'a da kawo tantagariyar sunna shine ma'anar Safiuddin to muna fata mallan Allah karfafe ka ya karfafi sauran al'umma da ke kokarin da a cikin addinin Allah ina fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa da duniya lafiya da imani cikakke da shiga aljanna da kudi masu tarin yawa سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك to a gurguje jama'a ya hakuri zan gayyaci shi shugaban committee tafsiri na Fonto local government gwani Imam Abubakar Said ya mana kalma ta ƙarshe wanda za mu yi ban kwana da kuma wannan guri mai albarka mu nufi wani gurin kuma na bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ku wa'innan jama'a masu albarka mun zo wannan wuri ne dan sadar da zumunci shi wannan committee na tafsiri kamar yadda shugabanni suka faɗa tun daga na ƙasa ne har zuwa local government kuma kamar yadda kuka sani aikin kungiya na izala aiki ne na kowa da kowa don an ce wa na kai abu kaza ba naka bane sai dai kawai ka zo ka kama a tafi tare dan haka wannan aikin da muke dukkan namu ne da mu da ku baki daya kuma wannan kira da ake yi na a halarci karatuttuka abu ne mai muhimmancin gaske mu kanmu da muka dan zo a ƙurarren lokaci da abinda muka saurara za mu tashi da alkhairai da yawa ina ga ku da kuka zauna tsawon lokaci dan haka alkhairin nan a ci gaba da neman shi domin in ka nema to zaka dace malam Safi kawai kun gan shi ne nan wurin amma mu mun san kutsa da wurare inda ake shiga dan daga addinin Allah wallahi kun gan shi nan bawan Allah ne yana kokari kuma yaga abin da yake shine ya fahimta shi yake ga yawa mutane kun san dusan da Allah ya tsarkake ya taimake ka tsarkake zuciyarka so kake ka gane me gaskiya ka fada to ka rike gaskiya kuma ka rike abin da zaka dade akai muna godiya musamman ga Dr. Nura Zubair wanda shike da wannan majalisi kafin zuwan Sheikh Safi halin tafiya da kuma wadansu uzurwar na ayyuka yasa baya nan amma dai muna tare da shi a duk inda yake muna masa godiya muna masa fatan alkhairi kuma muna roƙon Allah Allah ya dawo mana da shi lafiya wannan gudunmawa da kuke bayarwa Allah ya saka muku da alkhairi mu riga mun ci muku lokaci domin wannan karatun bai kamata a ce ba a kammala shi ba a wannan zama kuma na ga yadda malai ya ciko cokali za ku sha karatu insha Allah sai dai muna sanar da ku in Allah ya so wannan asabar da lahadi masu zuwa a nan babban masallaci na Zaria Road akwai lakcioci da za a yi asabar da lahadi wanda shi Sheikh Safi yana daya daga cikin wanda za su gabatar da wata paper daga cikin paperofin karfe 10 na safe zuwa 12 na rana awa 2 ne in Allah ya so za a yi a gama asabar da lahadi akwai manya-manyan malamai wanda su za su gabatar da wannan da masu ta'aliki in Allah ya so dama za mu ba da sanarwa a masallatan juma'a nan mun fara sanar da ku saboda wannan majalisin ba zai yi mu ganshi ba mu kasa gaya mishi wannan sako babban majalisi ne da haka kun cancanci ku riga ma kowa sani da haka muna gayyatar ku kuma lecture ce da ta hada maza da mata za a yi shi a nan Zaria Road insha Allah asabar din nan mai zuwa da lahadi daga karfe 10 zuwa 12 farawal amma halartar ana so a halarta kafin karfe 10 saboda ba a so sai an fara kuma a rika shige da fice ana surutai da makamantansu muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya saka wa malaman mu da alkhairi su da suka taho daga nesa karkashin jagorancin national
muna musu fatan alkhairi kuma muna godiya ga ita kanta national kuma sa'a muka yi shugaban da awami posting na national din kuma shine shugaban kungiyar mu ta jiha Sheikh Yakub Musa Hassan da haka kun ga in mun more da malamai da yawa ai kun ga an yi gida ko da haka shi Sheikh Yakub Musa ubani ga dukkanin wani dan izala wanda ba abin jayayya bane sai dai godiya ga Allah da Allah ya ba mu shi a matsayin shugaba saboda jajircewarsa da kuma tsayuwa akan gaskiya ko ba ku gane gaskiya ba sai ya tsaya akan ta ko ku gane ko shi dai yayi gaba dan haka muna roƙon Allah Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya kuma Allah ya sa mu dore akan ta zamu tsaya anan muna fatan alkhairi da fatan Allah ya amfana ya ci gaba da amfanar da mu da wayannan karatuka da ake yi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ban ambaci takwarana ba wani mai jan baki da ya samu so makaratu da zu tsakani ga Allah ka bayyana ji kamar aska a tsaye da shi haka yana karatun kamar ma jikin shi bai motsawa saboda zaman karatu da haka Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi wassalamu alaikum warahmatullah muna sallama masha Allah alhamdulillah to jama'a assalamu alaikum da wannan ne kuma muke muku bankwana ko muke neman izini daga malam mai gabatar da tafsiri cewa akwai takwaransa gurin tafsiri can wanda mun aika ma ya zaka sana can suna jiran mu za mu kokari mu je mu kai masa ziyara saboda haka muna isa izani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sai dai mun haɗu ai na ga ta yi kuma yayi wannan mutumin yayi fara yi ba za a mutu na ba kan fara abu da ta wa alaikum salam wa ala barakatillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ci gaba daga inda muka tsaya in ba a manta ba dai wa na ayi guda biyu su ne muke da su Allah madaukin sarki ya ce ya ba annabi Sulaiman riha iska kamar yadda kuma ya ce ya sauke mashi ash-shayatin shaydanun aljanna to sai dai mu lura da wani abu guda su aljannin da aka hore ma annabi Sulaiman min ash-shayatin aka ce shi kuma wanda aka hore wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi musulantar da su an bayyana wannan saboda haka sai ya zama da Allah madaukin sarki ya faɗa cewa ka tuna ko ka ambata lokacin da muka saukake maka wa israfna ilayka nafaran min aljin yastami'una alquran lokacin suna sauraron alqurani sune jinnu nasibin su ne suka zo suka saurari manzo Allah kabila ce daga cikin kabilun da ke da kai a cikin aljanna sannan kuma su ne da ke da wani addinin da'ama ko kuma a taura da injila suna rike da wannan ahli kitabi kuma inda akwai mushrikan da ba su ma da kitabi ba su da kanta cikin jinni din to su wa'annan suna da imani akan wasu tafan da suka gabata shi yasa sai suka ce ainatin falamma hadaruhu qalu ansitu suka ce a saurara falamma qudiya inda aka gama karatun alqur'ani wallahu ila qaumihim mundirin sai suka koma sun ci gaba da wa'azi gida kaga wannan ya nuna aikin su ne dama sai dai sun ji wani litafi da ba irin wanda suka sani ba can baya kamar yadda suka fara a wuri nan ma suka ce qalu ya qaumana inna sami'na kitaban mun ji wani litafi ana karantawa unzila min ba'di musa bayan wucewar na musa ga wani munji kaga wannan yana sun sani a taura ahli kitabi ne unzila min ba'di musa kuma da ya sauka din musa dukkan lima baina idayya domin ma bai lima baina idayhi yana gaskata abin da yake gaba gare shi shi littafin ya yadda da taura da injila da zabura tiya da su sannan bayan wannan ya hadi ila alhaqi kuma shiriya yake shiri yake yana shiryarwa zuwa ga daidai da gaskiya wa ila tariqin mustaqim kuma ya hadi ila tariqin mustaqim shirewa zuwa hanya madidiciya suka kala ya qaumana ya ku mutanen mu ajibu da'i Allah ku karba wannan kiran na Allah da yake wa aminu bihi ku yi imani da Allah ku yi imani da litafin da muka ji
idan kuka yi haka ya gafir lakum min dhunubikum Allah zai gafarta muku ya gafir lakum dhunubakum Allah zai gafarta muku dhunubanku wa yujirkum min adhabin alim sannan kuma yujirkum min adhabin alim tsayar da ku daga azaba mai radadi suka ce sai dai wa wani hanzari ba gudu ba wa man la yujib da'iyallahi duk wanda bai ansa wannan litafin ba to fa laysa bi mu'jizin fil ardi ba zai iya tsere wa Allah bita ban kasa ba duk inda zai je walaysa lahu min dunihi awliya kuma inde ba Allah ba bai da wani majibincin al'amari ko suwaye ba za su iya jibinta al'amarin shi ba in Allah ya kama shi a kiyama ulaika fi dalalin mubin wanda ba su karbi wannan littafin ba to su ne ke cikin bata bayyana ku dubi irin wannan dogon wa'azin to wannan su ne aljannan da Allah ya sauƙaƙe wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma aljannin da Allah ya sauƙaƙe wa annabi Sulaiman sai Allah ya ce wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nudhiquhu min adhabi sa'ir ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat sai Allah ya ce i'malu ala daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur shi kuma wanda aka sauƙaƙe mashi kamar yadda Allah ya faro wa Sulaiman riha tajri ayyib abna sai dai ce wa min aljinni muka kuma bayan mun sauƙaƙe mai iska da suke take tahiya da umannin shi shi Sulaiman alayhi salatu wassalam kuma tahiya tai gudu tai sauri tai kuma ainihin ta daka dakiya to sannan kuma daga cikin bangaren aljannu mun sauƙaƙe mai wasu man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbihi wanda ke aiki yana kallo laborin shi da izinin ubangiji suke wannan wa man yazigh minhum an amrina cikin su su aljannan duk wanda ya ki daga abinda umannin da aka ba su nasiwa Sulaiman da sai mai duk abinda yake su wanda duk ya ki Allah ya ce nubiquhu min adhabin alim min adhabis sa'ir la madadna mai azaba mai tsanani ya'maluna lahu ma yasha'u duk abin da yaso daga cikin jerin abin da za a faɗa suna mashi min mahariba suna yi mashi maharib gine-gine da wuraren ibada mihrab ana kiran wurin ibada mihrab ana kiran dogaye story building dogayen gini ana ce masa mihrab jami'in shi ne mahariba to suna yi mai duk ginin da yake su ta bangaren building sannan wata masila suna yi mashi mutum mutumi irin duk wanda yake so saboda shari'a shi bata hana shi ba a wannan lokaci suna mashi kere-kere wajifanin kal jawabi suna mashi ainihin akusa wa'anda suke masu tuli haka wa'anda ake ajewa kan jawab sannan wa qudurir rasiyat kuma suna mashi tukane irin tukane wa'anda ake na aje ruwa da na aje abinci ciki manya-manyan kuduri jam'i ne na kidin kudur shine tukane irin wa'anda suke kafafu wa'anda da an aje su za su zauna suna yi mashi su ko da duwatsu ko da karhuna duk dai suna mai aikata mashi yasa sai Allah ya ce i'malu ala daud shukra ya ku zura'a gidan Dawuda ku yi aiki kuma ku gode ma Allah ku yi aiki da za ku yi na yi wa Allah na karkake Allah daga shirka shine godiyarku shine i'malu shukran mafa'ul li ajali me za ku yi shine godiya ga Allah domin inda matsala take qalilun min ibadiy shukr Allah ya ce kadan ne daga bayina ke godiya ne masa da yawa Allah sai ya kira Ali Dawuda kakkaf sai ya ce su gode wannan ya nuna cewa wata ni'ima ce da baiwa da aka yi musu wanda za ta dore har ya zuwa tashin alkiyama duk zara'arsu injiniyar building engineer abin nan electric abin nan duk su ne Allah ya hore musu wannan wannan su ne abubuwan da wa'annan shaytanu wa minash shayatin din yana daga cikin ƙari akan abin da ba a ambata bana ce aka manya gusu na lahu ya amaluna aka ce amalan duna balin suna mai wani aiki banda nutso cikin ruwa su kamo to shine sai nan Allah ya bayyana da ayyukan simi simi ne
saboda haka zai sa su su noma yana kallon su su tai amma Allah ya ce muna sane da su saboda ha'inci na aljani idan ya tafi suna yi watsa aiki sai Allah ya ce muna sane da su wanda kuma duk ya saba mashi akan aikin to mu za mu dandana mai azaba wannan annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam akai ma haka kuma mu'jiza ce gare shi ga wanda akai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma to amma daga ba wannan ba duk wanda yace muku yana da taraka aljannu to mushriki ne ba wani mai taraka aljannu sai mushriki ba wasu aljannan da yake da su da za su sai mai abin da yake so sadda yake so sai san hada gwiwa sun yi alaka ta shirka domin cewa suke yi انما نحن فتنه وما يعلمان من احد حتى يقول انما نحن فتنه فلا تكفر بس سنه ده كوا wani abu da zasu yi na tsahi na sihiri na wukanci sai sun ga mai su fitna ne al fitnatu anan wurin kafirci shi yasa suka fassara da kansu inma nahun fitnatun suka ce fala takfur ai ba su ce fala taftin ba sai suka ce inma nahun fitnatun fala takfur saboda haka qur'ani yana zuwa da fitina kala biyu yake ambatanta ambace ta kawurci ambace ta fitina yasa Allah madauki sarki yake cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna amma wani sai ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna din saboda haka hatta la yakuna al kufr saboda haka akwai fitina ta rayuwa akwai fitina ta kawurci to shine suke cewa su dinnan ba za su sanar da shi komai ba face sai ya san cewa su fitina ne in kada ya kafirci in kuma ya ce yana yi to sai a ce sai an rada sai an kauce hanya sai an hassala Allah to daga nan sai su ba shi umarni abinda Allah ya ce a yi nan sai su yi nan ce salloli guda biyar na farilla sai su ce sai ka rika yin guda hudu cikin jam'i ɗaya ka rika yin ta kai kaɗai gida ka kaɗai jam'i kaga sai wannan ya ce alahi alam inda dai ba bari yau ana nan ane mai yana gani yana cin nasara ran nan sai a ce to sai ka falla wannan gaba da to kuma bukatu sun ƙara yawa kuma ya fara jan kaya sai falla gure to ai menene in ya falla guda saura hudu sai rika hudun sai rika yin sujjafani to wanda ya rika falla guda ɗaya ba yi da gangan me an yi an wani hudun miki amfanin baɗi ba rai wanda bai mutu kiyama shi ta tsaya ko to mun an ce an kai baɗi shi ga wanda ya mutu shi baɗin ba kowace baɗa da kuka kai ba ruwan shi ne saboda haka an ce sallar azhar an ce sallar la'asar magriba isha dukai asuba asuba kai asuba azhar la'asar magriba kai amma ka falla isha an ce da'i mai aiki amma sai ya nemo maraya dan shekara 5 ko 7 idan ya nemo shi sai ya tai wuri kaza a faɗo wani wuri na ibada inda Allah ke san a shiga dan a ibada a ce a je sai ya je can ya yanka maraya to wani irin hushi ne bai husata ubangiji shi ba to daga nan tun da ya hasala Allah abubuwan da za a hada shi yi ya ce kaza wanda duk suka tabbatar da ya kawarta to sai a saka mai dure saboda haka ba wani wanda zai ce yana da wani talaka aljannu har ma ku tsaya ku saurare shi abu na gaba shine shi aljannan da aka sauƙaƙe wa annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam suna taimai ɗawainiya mabambanta irin wanda yake so suna ɗaukar shi su suna da iyaka yana rasuwa suka tsaya amma na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su suna nan ila yawmil qiyama su suka kai masalinci cikin aljanna saboda haka abinda shedanan aljannu suka rika yi wa annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da wani kaso da ya samu daga cikin mu'jizar shi kusan gaba daya ka ce an tattaro shi an ƙara fadadawa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunda idan kaga lokacin guduha wa rawahu ko shahr da safe in suka yi tafiya da shi ta safi aka je aka dawo inda yake so to tahiyyar sai an wata daya ana yin takamman sannan takammala in amma iskan in iskan yi tahiyya da shi aka yi tafi saboda haka ba aljannu ke tahiyya da Sulaiman ba iska ke tahiyya da shi ko
saboda ka samu rudani ka tambaya ana ce aljanu ke daukar shi ke koyi a iska ke daukar shi shine Allah ya saukake wa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jirgi daga sahe tun karhe 7 in kuka tashi cikin jirgi in Allah ya da 11 kun sauka makka wata nawa za ku yi kamun ku je makka akwai iyayenmu da makakanninmu nan wuraren wa'anda sun san tafiya kasa makka yadda ake mutu yake makka kada da Allah ya kawo sai aji dure shi wani ma ya tafi kenan daga ran na aka rabu da shi sai da salamu ya tafi kenan sabo ba radda zai dawo can zai je ya gina yaya duk gasan tune da yawanci ke da kakannin tukarin da ai kakannin tukarin yawanci yan tafiya kasa suna ta Allah ta hama da jikokin su atara atara su ruga na atari na to ai ba iri ɗaya bane shi yasa kamun su samu zama yadda suke so sai sun shawo da iri ɗaya ne suna da yaba cewa wani saboda haka wannan abin da ya fahimta abin da fahimta a nan wuraren wannan iskan da aka hore wa annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam an hore ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam kusan kwatan kwaci suna hawan iska sun shawagi ko ina a duniya yanzu ta hukunci daban-daban sai dai su ba su iya hawan iska yadda Sulaiman ya haushi kawai ya tai da kai ba su da kuma wannan dama ma dai a kallon da tsajirgi alafa ka ya tai zuwa ya tai wanda ke rage mu mai kallo tension ba za ka dan wani burge shi ba sosai irin yadda kawai za ka tai bi iska ya tai da kai duk da har yanzu ana imagine wannan sannan har wa yau duk ababen da suka rike mai neman dukiya an sauƙaƙe wa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu wurin gano wannan dukiya da ke ƙarƙashin ƙasa aljannu ke gano mai gwalagwalan da ke cikin ruwa amma yanzu na'urori ne za a auna a auna a auna sai a ce nan wurin aka yi rami mita 200 mita kaza za a iya samun ruwa nan ba za a samu ruwa ba nan za a iya samun gwal nan za a samu mai nan za a samu kaza nan za a samu karhuna nan za a samu kaza duk an sauƙaƙe mu wannan to ashe kenan da aka ce i'malu ala dawud shukra ashe mu muka hicancanta akan mu ma mu zama masu godiya saboda da aka kawo ni'imai sai aka baza ta kuma ga ta nan kowa na dandana amma dai kashi wa qalilun min ibadihi kadan ne ke gode ma Allah kadan ne ni'ima wace iri ce ba a zuba mun ba bisa ban kasa yanzu yanzu ka dauki garin cikin garin kuntuwa kadai ba ka ga cewa da yawa kamun ka tadda mutumin da bai da riga da wando kana biyar da wuya balma 20-30 riga da wando da hulatta amma za ka tadda yana cikin masu can ana bala'i ana cikin yunwa ana cikin bala'i da ɗan gidan shi da ɗan roba-roba ɗin shi yana ɗan motsa ɗan mashin ɗin shi haka yana ɗan zuwa inda za a da gidan da yake nashi ne yana canza kaya kullum kuma duk riga da wando da hularsu daban amma yana cikin masu can ana cikin talauci ba mai iya adadin amma da yake yanayin ainihin yadda muke yanzu ya sha bamban da muna da karancin godiya sai Allah yake baro mu da fa'ulin abanan fa'ulin sayyi mummunar guji kullun kai kike cewa babu sai Allah ya bar ta bakinka sai ya kyalata asalin sai zan ga wadata amma ba wadata dan babu ita a zuciya ba godiya mutanen mu da yawa kakannin mu da iyayen mu ga sunan mu suna ji an yi lokacin baya da suke shan ruwa da su da shanun su da wanki da komai duk ruwa guda ne da abinci da ban ruwa da komai duka bakin gulbi ne wannan ruwan duk shi ake share da dabbobi da karnuka da kowa amma yau an waye gari ruwan da ke ban ruwa ma ake bada wani famfo ba a san sha sai dai kowa ya sha ta bil wata ta naira 5 naira 10 amma yanzu ake bala'i yanzu ne ake cikin bala'i
a lokacin da da su kakannin labu baka iya sa riga da wando sabbi gaba da sai dai ka sa sabuwar riga da tsohon wando gobe ka sa sabon wannan da tsohon rigar jiya wane kai kuma buhun gishiri ne yadin zanan gi abin nan din buhu ne ko na abu ma yadin amma da ka kayan da muke sa muke cikin mahala ana cikin masifa ana cikin bala'i su duk su daka ba wa qalilun min ibadi shukr dan kadan ne ke godiya duba tare da lura da lakarin yadda yare lokaci to ba mu tsaya a nan wuraren sai kuma gobe Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah abinda aka samu na gudunmuwa yau malam Anwaru wai malam Munawwar naira 151,551 naira 150 total kenan to kaman ma dai an samu wani abu an samu 5,000 wala ne mai wadin kadai ne naira 151 o 5,440 to shine aka samu yau sai ya kama 151 ko ko kawai ne wadi aka fara to Allah ya bada ikon taimaka kware da gaske wanda ni yayin irin wannan ya saka shi cikin irin wannan harka ta wannan taimakon Allah madaukin sarki zai sa shi cikin wasu bayi na shi madaukaka da fata Allah madaukin sarki ba mu ikon taimaka abinda mu karanta daidai Allah ya ba mu ladarsa ya ba mu ikon idishi abinda muka kusanci karanta ilimi Allah ya mana afuwa ya samu gane mu gyara ya Allah muna roƙonka da rahamarka da izzarka da buwayenka Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya amin Allah ka ba mu abinda lafiya za ta ci ya Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa mana farashi ya Allah muna roƙonka ba mu abin sayi ya Allah shugabannin mu muna roƙonka ka kare su ka kuma zaba su dama su yi jagoranci da mu na adalci ya Allah shugabanni na wannan gari mai albarka sarakuna da maluma da dattawan mu ya Allah muna roƙonka Allah ka shirye da su bisa hanya madidiciya Allah ka ba su ikon jagoranci ci yanda ya dace da al'umma Allah ka ba su ikon sauke nauyi da yake bisa kawunan su yan kasuwa da muke ciki da su a wannan gari Allah madaukin sarki ka sa musu rahama da tausayi a zakatun su Allah ka sa su ji tausayin mu dan kayar wata arzikin su wannan gari Allah ya masha albarka ya kare yalwata masha arzikin sa muna roƙon Allah madaukin sarki ya ba mu ainihin damana mai albarka ya kuma ba mu ikon samun albarka cikin damani wanda suke da ainihin matasa wanda ba su aure ba muna roƙon Ubangiji ta'ala ka ba su awanyen aure ka ba su tunanin kadowa su yi auren mata wanda suke zaune yan mata ba su da aure Allah ka ba su mazaje na kware Allah ka raba su da gidajen iyayen su lafiya Allah muna roƙon ka taimake mu ka taimake addinin mu gaba daya Allah muna roƙon ka ba mu zaman lafiya a jahan mu da kasan mu gaba daya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillah